ma ba a samu kai hop wai gidan ma na je wai kan dogala ake dafa tsabari na kai kai ai ina ga gunsa zan je in sa a karɓar mu kwakin nan kai dan mutumin nan fa na manta ma kuɗi a gidan naira ko goma ce ko a yarce ba lallai ban ba amma fa duk da haka fa ai ana mu kai ka je gun muri karɓar mu garin kwakin nan haka abun ba zai yi kai ai haka nan don a shi kana ana ji ya ban mu ce ba garin kwaki ai da baka na 20 shi ma zan kawo kuɗin domin kwatan bahin da yake gina shi zan haɗa bahin ba za a sauri dan na ga ba da yarin kwakin ba amma dai a gida dan baka wannan kwaɗan ramar ko kwaɗan ramar nan ba ba masu gida ina gida ka abu ba kwa son ku bari shiga daga ciki sai ta baka roba da ruwa ka kawo mu yanzu wannan garin kwakin ma kuwa ai ba a biya ba zai yi kuwa yawwa to kuma gida dan na bar su cinye mun da su ban yi abun arzikin ba masha Allah ya dudun fa ba ka je da amma wannan mutumin na fa kai kwakin ma faka da yake kai nan Najeriya kwakin mutala ci ba ban ta ba zan ba wannan abokina salamu alaikum barka dai na kowa na kowa la lafiya da bismillah lafiya lau wallahi bismillah na kowa wallahi na jin wannan ba wallahi gar kwaji ne ya za a yi ne wallahi ka ga tsara likidi ne wani kuma kai waki ne makarai iya ne talla ba ga yana da aka san da mutane ne ba yi zan yi yanzu ya za a yi a to yanzu bari in yo ɗaya in yi umma ai ka san abun yi da ai tokalin baran tura karma tokalin a'a dakata ina ba ka halar da kanka kana da shi wallahi wai kai ne mun ka duk inda ka je madrasa